wani waliyin da ya zama wali ya zama yadda Allah bai amfani da ita ba. Waliyan da suka aiki da ita sun fi ƙarfin waliyai 70,000. To da bayan da aika samu yadda Allah shi ɗan na yawan raɓoka ko da yaushe. In shi ɗan yanzu maka shi na farko ma shi zai hana yawan ibada. Na biyu shi zai rika zuga kan karɓayin sabo. To kullum ana biya ta da safe ƙafa 45 da daddare ƙafa 45. Yana maganin duk wani wanda shaɗan ke rinjayen shi ko yake yawan yin zunubai ko yake yawan kokonto kuke wani tunani ya ƙara ne ya rage ne ya ƙara ne ya rage ne kokonto kenan. To maganin shi ita ce a uzu billahi min shaitanir rajim. Ku biya mu ji a biya su uku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. in dai shaɗan na yawan damunka da wasu wasi ko yi sabo iri kaza ko yi zaɓi iri kaza ko kuma wajen alwala da wanke kai kan baka wanke ba ko a wajen sallah ko kamar ka ƙara kamar ka rage ko da yaushe ko kuma shaɗan na yawan damun ana kiyaye ɗanka ko ƴanka da yawan yin wannan ana kiyaye fasikanci ko iri sai Allah ya shirya shi ko Allah ya shirya ta ita za ka yi safe da yamma. a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafa 45 da safe 45 da yamma. ko riƙe Allah ya shirya wannan yaron ko Allah shirya wannan yarinyar ko kuma kai Allah baka da wannan kokon ko wannan saban kwana 45 shi ne kwana 45 kana gamawa ya fi daga da abinci saboda Allah in kana shirya ne ga wani Allah zai shirya shi in shirya ne ga wata Allah zai shirya ta kuma kai ne a wani shirya da ke damun ka Allah zai kiyaye ka sha da shirya kowane iri. kuma kana samun kiwon kasala ne kan samun kasala ne wajen ibada ita za ka yi.